Abdulkader. Abdulkader. Gani. Amshi. Dai ka so min naman miya wurin munzali honati. Kada ka kuskura ka so min naman wajen Nura yankan gida yake. Kada shi na. Na sani jiya ma inda kun go ta akuya da sun yanka cikin gona. Da ba ku ƙara cin nama. Aha, ba ka gani ba. Dauka alhaki kawai. Maza to. Yawa gashi. Akai haka zo. Hana. Ishin da ba wajen Nuru ka so wannan nan. Ina ai ko ne ke kana gaba na cin nama wajen Nuru. Saboda yankan gida yake. Ka san yankan gida ko masifa ne. Wajen mun na siyo shi. Gaskiya. Saboda da kuɗi na bana ce cuta ba in sama cikin na. Ba gaskiya ba. Wai tsayan hudi ma wani abu da baka sani ba garba. Inda mutane sun san babban hatsarin da ke cikin cin nama yankan gida. Wallahi da ba san saya. Ka sa akwai abin da ke bari. Wai mutane sun sani ana yin yankan gida. Kuma wai ba su gaya ma. A'a, masu yankan gidan suna da laifi. Kuma mu ma masu cin nama yankan gida muna da laifi. Haka ne kwarai. Dan me yasa na faɗi haka? Saboda mun sani muke kin faɗi. Kuma muna cuta ma kanmu da kanmu. Wallahi gaskiya. Faɗin kwa da zami ba dan wani abu ne, dan kare lafiyar mu ne kuma dan muna ci. Ko ba gaskiya ba? To, a to kai shikenan sai ka shi ne. Kuma ni na yaji ma. Ban gaya ma ba. Tunda da taba da san tsalle da ba wajen gani. daga cin shi kake ga mai ga daɗi ga Hai! Da kuɗi na za ka siyo mini cuta? Ba ni so yankan gida. Nuru, Nuru, wallahi ka san da wannan sana'ar da muke nan ga yankan gida, wallahi ba sana'a ba ce. Abu ne wanda doka ta hana kuma muna ga cuta ma al'umma. Kai. Kula ba da dogon karambani. Ni na ɗauko ka daga ƙauye na kaka nan ka kama min sana'a mi in baka yi ka bari ka koma ƙauye. Ba san karambani fa. Allah baka hakuri. Ka yi min hidar Allah. Wallahi in 'yan sanda suka kama mutum yana gane kuran shi. 'Yan sanda anan. Yola a gare su. Na ce maka lakwal a gare su musamman a can ga makale. Ilimi ya musu yawa bisa aikin su. Duk wani mai aikin asha sun san inda shi ke kuma sun san dubarar da za su kama shi. Abin da ni. Da Allah. Alƙur'an. Kai dalla. Dan sanda nan yo maye ne. Maye ne. Ni kwana wani kici dalla. kuma zaka kare mu. Kai, gudan ya guda. Kai wannan naman nawa ne? Wannan naman nawa ne? Na ubanka ne. Na gode, ina tashi mu yi. To ya za mu yi da kai da naman? Ya za mu yi da kai da naman? Komsari a kawai. Jallo kama min. Jama'a ku yi haddara ku yi hankali naman da kuke ci domin wasu mutane marasa da'a sun fara mara yadda yankan gida alhaji kuwa naman gida naman marasa asiri amfani da shi ma hatsari ne domin yana dauke da duka iri masu masa gaske kamar tsacci ciwon babban tari da sauransu. Duk wanda ko ya ake yankan gida waje ya je ya faɗa ma domin kiyaye lafiyar al'umma. Kada ku ama nama ila asara ce ta kun ta lahiyar ku tabbata kuma da biri ga an abakar da ci gaban kasar mai bukatar nama yayi da nama yanka shine mai tsaf ingantacce da bayyana ko daya da lahiyar wannan jawabi ne na Abattoir Frigorifique na babban birnin Niamey.